wayo ni duniya zamani riga gani na sanya rigar aro, yau da ni ake gobe na sani dole wasu za a yo ambato. Assalamu alaikum yan uwana masoyana maza da mata, kamar kullum bazan taba gajiyawa da godiya a gare ku ba, haka kuma yau da gobe sai Allah dan shi kadai ne madawwami. Wannan dalilin ne yasa nayi tunanin in tallata muku album dina mai suna Rigar Aro, mai dauke da waƙoƙi kamar haka. Ina yi da shi da shuka an ruwa tsiro na mai kyawu ya fito, garin shi a gari iska tana kadawa ina yin ambato, ashe gudun zuciya baya tsayawa zance na ganna a Sokoto, bayanai na soki sai su sanya raina ya daina kararrawa. Ko me nake so na faɗa a ciki sai kun ji shi. So bai faɗo da kwatance ko misali, ba a yi tuhuma ta shiga dalili, inda ka tsinci kanka ciki ka taka gulli, sai rayuwa ta yi ginduwa ina ciki na faso. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Zai zo muku nan da wasu 'yan lokuta ƙalilan daga ni naku Nura M Inuwa mai alfahari da ku. Na gode. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin kawo muku wani shiryayyen fim kintsatse fitacce domin ɗeba kewan, ya sha bamban da ire-iren fina-finan da kuke kalla a baya, domin kuwa ya zo da sauyi wanda ba zan iya ce muku komai a kansa ba sai kun gani. Sunan fim ɗin dai Gudan Jini. Ma'azzam Idi Yari ne ya bada umarninsa, Abdul Amat ya shirya. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, ina son ku, ina ƙaunar ku kamar yadda kuke ƙaunata. Nura M Inuwa, na gode. Na